Assalamu alaikum bata labarin wasanni, barkamu da sake kasancewa cikin wannan shirin namu mai taken labarin wasanni. Inda ku ji cewa daraktan wasannin AC Milan Paolo Maldini ya bayyana cewa idan da Allah suka cancanci shiga wasan zakarun nahiyar Turai da su tsaya ta zaman dan wasan su mai shekara 38 Ibrahimovic a kungiyar. Da ku ji cewa shi kuwa kocin Roma Paulo Fonseca yana son aron wasu 'yan wasa da suka hada da Alex Semenyo dan wasan Manchester United dan kasan Ingila mai shekara 30 da kuma dan wasan Arsenal dan kasan Armenia Henrik Mkhitaryan mai shekara 31, inji jaridan Sky Sport. Da ku ji cewa ta Manchester United tana shirin siyan dan wasan kasan Portugal Diogo Jota mai shekara 23 a bazara kan euro miliyan 50. A gefe guda ku ji cewa kungiyar Wolves da Volley na Papa da Sheffield United wajen daukan dan wasan kasar Ingila Calvin Phillips dan shekara 24. An yi amannan cewa kocin Paris Saint-Germain Thomas Tuchel yana tattauna da kungiyar Bayern Munich ta kasar Almania domin koma kungiyar ta kasar Almania, inji jaridar 19 Minutes. Ita ma kungiyar Barcelona na dab da kammala siyan dan wasa mai suna Hugo Guillamon dan kimanin shekara 20 a duniya. Da ku ji cewa kungiyar Manchester City za ta yi atisaye da safe ranar Laraba a filin kungiyar Atlantico Madrid domin fafatawa da Real Madrid a daren Laraban.